don Allah to kowa ya koma wajen zaman masu hoto ku yi haƙuri kar ku sha kuɗi wajen nan yawa zara ku tsaya yi shi iya amin ya Allah ba ku tsaya kar ku tafi to yanzu ana maza da mata ku dama inda za mu gayyato maman ango that is umman ango kenan wanda za ta kawo tare da tawagarta da baki daya domin su zo su ma su nuna ƙarin farin ciki na wannan biki da ake da yayansa. So DJ Black D sai ka waka da za mu gayyato wato umman ango Hajiya Hawwa Bakari and her entourage to be on stage. So Hajiya Hawwa da dangin ango baki ɗaya su muke so mu gani sai Zahra'u sai kuma Durhawan. So Mr. DJ Black D, please. If you're ready, so Umman Ango.
takwas kenan ina rikodin daga gefe. Duniya ta yi daɗi ya yi maku ce
uban matasa wannan cikin mata ne in namiji ya taka yawa ne mu bar su sai sha'anin su mu da mu ce Kano dallabi uban matasa mu da mu ce Kano dallabi mata ku dautura me yayi kuma ku ce rai dai an sakin da musu aya kai mu ku ce Kano dallabi uban matasa duniya mai daɗi kuma ku ce Kano uban matasa kai farin ciki mutane mu bayyana mu jero daidai mu taro daidai mu takura da takun labi sunu sababin sai ana daka ana dan lare ashe su mata na nan zaizai su ma mabi ta zaizai gashi muna kiɗan labi kai mu kada kai muna dan lami Kano dan lami mu kada kai muna dan lami sarkin Kano dan lami gashi ana ta Kano gashi muna ta murna da sunu mai Kano dan lami mata ku dautura me yayi kuma ku ce na dai an yi sarkin Kano sunu duniya kai na kuma ku ce Kano ban matasa Okay. No, zamu da kuje. Amma kuma me zan sami? Ina nan ma saboda ba na son bar kusa da su. Yawa, ku hakuri. Yawa to, it's okay. Thank you so much. Da Allah to kowa ya zauna ko? Mun gode kwarai da gaske. Alright, je ka zauna. Yawa, ta. Yawa, kowa ya zauna. Thank you so much for your cooperation. Mun gode. Alhamdulillah. Kowa ya koma. To gaskiya Abdulrahman Zarau sai ku yi haƙuri. Yau ne lokacin ku ne, today is your day. Everybody duk mutanen da kuka sun zo nan dan Allah to hajiya dan haƙuri. Dan Allah. To ku dan matso nan. DJ Black D idan ka shirya zaka sa za mu kira abokan ango ne yanzu. Yawwa. To abokan ango ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Idan kun shirya fitowar taku ce, saboda haka DJ Black D